Baba Akusi. Salam alaikum. Alaikum salam. Wayu Allah na. Kai. Mun girma fuska ta kunciya. Kai. Wato duniya nan da dadi take. Ai wato wannan bawan Allah ya burge ni. Mutumin nan ya je Ingila, ya je America, ya je kasar China, kai har Saudi ya je bawan Allah nan. Ya samu abubuwa iri daban-daban. Ai ya burge ni abin da ya kamata a ringa yi kenan. Wai kawai idan ka shige gona yanzu idan ka shuka gida soyayya ba ruwanka da wani magana idan tayi kawai a soyayya za a cire ta. Sannan kuma an kawo su agwagi masu magana. Su ma kawai ga shigo gida in kai sallama su ne za su amsa. To duk ba wannan ne ma abun mamaki ba. Shugaban kasa namu ne yanzu wai yayi magana akan cewa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za a yi jirage masu yawo unguwa unguwa suna sauke mutane ba sai mutum ya hau mota kwada da kudin ba. Ba ku ji ana ba alheri ne. Ina ta magana kuma ba ku ji kana ji na kai shi. Kai. Ne tunanin zaka zo mun da abin alkhairi? Ka zo mun da surutu na gare ba dalili. Kan naka tunanin zan kula ka? Haba baba ku shi. Na zo maka da labaran duniya dadada masu dadi zaka gole ni. To me kake so na zo maka da shi wanda yake wannan dadi? Yawa dan gari. Ka san zabe ne fake karatu mu gashi nan kiri-kiri yana gabatowa. Eh muna gaggabu da siyasa gaskiya ne. Yawa mun kurowa lokaci yana tumatsowa. Ba dalla. To ka san tunda Allah ya halicci wannan jiha tamu ta jigawa. Allah bai taba kage dan Adam da mai kaurar karamar hukumar nan tamu ta mai gatari. Allah bai taba kage irin wannan rabul Habu Muhammad mai gatari. Puja ikon Allah. Ja jawo muna aikace iri daban-daban domin bunƙasa wannan garman hukuma ta mu ta mai gatari. Kana ji na ko? Ina jin ka. Wannan rabul shine mutumin da ya sada mamana sololi guda 25 aka raba guri-guri a cikin garman hukumar nan tamu domin mu samu ruwan sha da wanda zamu ibada. Bai tsaya nan ba. Ya gina mana masallatai da limamai aka ringa kula da su tsangiyu. Bai tsaya nan ba wannan rabul yace ina matasa masu zaman kashe wando. Yene ga ba su gida na dauke tsana nema musu abin yi. Ba fa iya samarin ya daya ba. Na'am. Mata da suke cikin gida su ma yi daka nema musu abin yi. Na'am. Kafa kamanta na ga ma dangayu alarammomi. Masu fama da 60. Su ma duk sai da bi ya kula da al'amuran su da iyalan su. Kai amma wannan dan alheri ne. Ba nan da baka mamaki ba. To. Wata kun ban Allah na halal lahira yakan taimakawa. Na lahira kuma. Kware da gaske. To yaya? Mutumin da makabartu bai ke zuwa yake gyara su. Makwante ga su nan. Wasu ya gada mun an tazo sai a samu indan ruwa yan bai laiha ga ya samu ya bata wasu kabarirrika a gaskiya je lahira tabbas ya je lahira idan na ga mu hannu lahira kan taimaka eh wannan haka yake ai kamar yadda na ga ma tsintsiya din nan alamar tsintsiya a dunkule haka zamu dunkule mutanen karkaran nan domin a kasar nan ba taba dan adam din da yake taimaka kasar nan sama da shi ba haka zamu je ranar APC din nan dai wannan jam'iyya ta su dai mai alamar tsintsiya to haka zamu je musu da alamar ta su zamu je gaskiya ne baba Akushi. Wannan shine akan tsaunin da muke akan matakin da ya fi cancanta. Mu saka wa wannan bawan Allah aikace alherin da ya muna a wannan karamar hukuma ta mu ta mai gatari. Mu fita kwanmu da kwarkwatar mu dangwala masa ƙuri'a domin ya ci gaba daga inda ya dora. Kare da gaske idan ka fita kai ma in ka fito ana yi nan da nan sai ka ga ka san duk abin da ake duka baya ramawa. Kare da gaske ko me ganin karshen sa ake yi. Nan da nan sai dai ka ji matan gida suna guda samari kuma suna tsalle suna kotsiya da babura da motoci. Wannan haka ne ka san da yake wa su sun ce wai. To yanzu baba Akushi to ni ka san dama na akan hanya nake. Yawa zan je dan zikirin juma'an nan da ake yi da na saba zuwa ta Nahara. Allah sarki. Yawa idan Allah ubangiji ya sa na dawo kuma duk sauran maganganu ma yi. Ba kware daga ni ma yanzu zan Allah ya kare. Ubangiji Allah ya bashi kujera. Sabida manzo Allah. Yawa. Kai Habu Abuja. Jawo aikace. Kai to ayyukan ne wannan mata ba irin su din ba babu me yi wannan takalmin ma da kaga yana sa har kayan nan ai gudun mu da ya bayar abun nan wata azumin da ya wuce da karamar sallah abubuwan da ya kawo shine ni ma aka ran abun nan shine ni to aka dan daga cikin ayyukan sa kenan kadan daga cikin ayyukan sa ne to ba aga da manyan to za su ji Allah ya gaida su jama'a din kuka je guren da be ku duba zan ne nan din ku lalle ya ce haka zamu dunkule gaba da makakaran nan mutare ƴaƴa da jikoki iyaye da kakanni a haɗu gaba da dangwala malam Habu Muhammad babba mai babban aiki Allah ya taimake ka wannan rabu kai mu lokacin Allah maimaita mana.